Assalamu alaikum jama'a. Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka wato mai suna Nishadi TV. Idan wannan zuwan naka ne na farko, to dan Allah ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Ta yadda da mun ɗora shirye-shiryen mu zaka samu damar ganin shi. Mun gode.